不跟本咱是给，不是生活的你跟人那个阿拉伯的认真给人哥哥卖完了哥哥，卖完了哥哥。哎，我人的本的本也给，我怎么去？我打打了这个，吃不给的米子谁还有？阿拉哈姆的拉希，我打打了吃不的瓜那乌库，谁敢说过没门来给他的阿瓦里阿特乌？别这么没事搞吧。干什么？干什么？你上车来的？过？干什么？干什么？干什么？你来我那边的？哎，干嘛？干嘛？干嘛？干的？得用酷干呀！我那么喜欢吃，哎，干啥子干的？干啥子干的？干的？你把话都歪吧？哪呢？都你，现在你还拿把外人塞来的？你还跟人塞来干啥？得阿苏巴达伊，得萨卡拉的，俺可打的苏卡达西，萨卡拉一切一粒粒，俺可一切一呀，干啥子干的？呀。Hajara, dan baba ina ta kuka ina ta kala kuka kin murzi to me zan masa bayan duk abin da zan masa na riga na gama masa dan baban ha ki ba za ku ji mana abinci shikenan yaro haba sai ka ce ma ya kuka ta yake ta soso ko ina yana mun jugi dan baban ne mai haro in ba maye ba me tun safi yake maye ko ya ko da shi da Allah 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 me je ba ke ina ji kunya Allah ma ya tabe kiki na zo na samu kina lalle mamu ya da bashi wallahi za da bashi wallahi za wa ya Allah ki ga shi da ki bai ko ba me ka mutu dan baba ba ta dan baba ba ta dan sauri ke ma ka ka mujam mujam ke mujam mujam ke bashi mujam mujam ke bashi